da kauna. Annabi mai tarin haƙuri da kyauta, karimi baban Fatima kai na fi so da kauna. Biyayye annabi mai tarin haƙuri da kyauta, karimi baban Fatima kai na fi so da kauna. Da farko Ubangiji na san Allah mai juya yayi, al'ansar kullum dare rana roƙo nake yi, sarkin kowa da komai ka ban hikima waƙar da zan yi, yabo zan yi ga shugaban ma'aika yardajen masoyi, ma'aikin Allah wujjar Allah wanda ake ta yayi, babu bari bare fashi ƙaunarsa ba ma tsaya ba. Allah kai ne kake yi kace ayi tunin kashi sosai, salati mai yawa adadin da ya ɗarsan mai da kansai, a wajensa fa daɗin Allah wanda muke ƙaunarsa sosai, baban Fatima mai mukamai ya tara su sosai, farin duba mai Isra'i annabi mai haji sai, yardajen Allah duk mai bin shi ba zai rashi ba. A ciki Allah a sanya sahabbai domin ba kalarsu, duk wani wanda ke son ma'aiki bai kamo kafarsu, sun hidima ga addinin Allah san ba irinsu, domin sun ba da rai da jini komai har lokutansu, sayyidina Abubakar Umar Faruk na rike su, Usman Zunnurai na Ali Haidar matsayin ku babba. Annabi mai tarin haƙuri da kyauta, karimi baban Fatima kai na fi so da kauna. Kafin na shige cikin baitin zan gaida imamu nawa, ina daɗa jinjina ta gare ka ina daɗa girmamawa, Allah shi ne nake roƙa ya tsare ka ya ƙara baiwa, ilimi har tarbiya kun samu a hanya ba gazawa, sayyidi malam Ahmad Attijani muna yabawa, jini shaka fadalillah gwargwaje zariya shehi babba. Na ji daɗi ƙaunar ɗaha a zuciya kullum muna tsimani, haka yasa a koda yaushe nake daɗa yin zurfin tunani, mai zana faɗa a kansa ma'aiki na ɗan addana ne, burina dai ta shirya yabo a awa minti sakwanni, ba basira babu ilimi da yawa haka a gare ni, bare in furta girma irin na ma'aiki dan suwai ba. Ansarin a raina na san ina son ɗaha mijin Juwaira, a so a fi duk abin da ya ce shi ne tsantsan dabara, ma'aiki shi ya nuna ƙauna a gare mu gami da kara, mai butulci gun ma'aiki wannan ya afuka larura, bai da komai lamari na tabbas ya yi bakar asara, wanda bai san shugaba ni da shi tabbas mun ɗaura gaba. Annabi mai tarin haƙuri da kyauta, karimi baban Fatima kai na fi so da kauna. Biyayye annabi mai tarin haƙuri da bauta, karimi baban Zainabu mai afuwa da kyauta, isasshe taɓa ka wannan Allah ya haramta, habibi duk mai son ka a zuciya bai da cuta, abokin Abubakar gatan baki makwabta, tun jiya yau har gobe ni ƙaunar ka kawai na zaɓa. ma'aiki ka zamo gwarzo wajen riko da yin biyayya abun ma'aiki, sannan ya zamo dare rana tunani ina ma'aiki, kar ka bar ni da kaina ko
shiga yin begen ma'aiki ka zuban